Halin yanzu fa ko soja bai ya janye kalamansa da ya yi akan mutanen jihar Kano ko kuma a maka shi a kotu. Ga wanda ba sani ba, soja bai da ya fito ya bayyana cewa fa duk faɗin Najeriya babu wata jiha da aka samu 'yan luwaɗi ake luwaɗi, aka samu mafiya yawan mutanen da suke luwaɗi irin jihar Kano. Bayan haka ne fa 'ya'yan jihar Kano suka ga wannan kalaman nashi bai dace ba, sannan kuma a ina ya samu wannan analysis ɗin da aka yi na cewa duk Najeriya babu inda aka samu inda ake yin luwaɗi irin faɗin jihar Kano. Haka ne fa mutanen jihar Kano suka yi ca akan lamarin, sannan kuma aka tura masa da saƙon cewa shi soja bai ko ya janye kalamansa ko kuma a maka su a kotu. Domin biyo bayan haka ma an samu wani mai suna Mujahideen, wani ɗan gwagwarmaya, wanda ya ce tun daga kan naira ɗaya har zuwa dukkanin abin da za a kashe zai ɗauki nauyi ganin cewa an maka shi a kotu ko kuma ya fito ya janye kalaman nan. Najeriya babban da ake luwaɗin Kano wallahi tallahi. Duk Najeriya. Duk Najeriya ba inda ake luwaɗin Kano wallahi. Wata Kano din daga cikin. Kano kada ka sani. Duk Najeriya ba inda ake luwaɗin ta wallahi. Idan akwai inda ake luwaɗi irin Kano duk Najeriya Allah ya kone. In yanzu fa wannan kungiyar ta bashi wa'adin kwanaki ko ya fito ya janye kalamansa ko kuma a maka shi a kotu. Har ka yanzu dai soja boy bai ce komai ba, amma dai muna jira mu ji martaninsa ko kuma zai fito ya janye kalaman, idan kuma bai janye ba za a iya maka shi a kotu. Domin dukkanin ɗan Kano dole ya so martabar Kano. Allah ka sa mu dace. Mu haɗe a bidiyo na